mu daga kafa mana. Wai ina za mu je to? Ban gane ina za mu je ba. Yo wannan titin bakonka ne? Majalisa kuma na? Majalisar mu? Kwarai. To me haɗa da majalisa? Kira ma nan majalisar mu ce ki ce za mu je? To me kake so ka ce? Wallahi ba wata majalisa. Wai ki mata kike mata aure ce ne? To kusan in ce haka na kan manta sai in ba ka tuna min ba saboda ka riga ka firgita ni ka juya min lissafi kwakwalwata ni ta juya ba ma fahimta komai fa yanzu Shi yasa kike ce mu je majalisa? kwarai ma ko saboda idan ka zaba na ga tafi maka dadi akan gida to gara ni da abin da zai faranta maka rai ina tare da shi Ke ni ba wata majalisa da zan je. Na miki magana ba ki jiki. wai ina zaka je kake shirin juya Komawa zan inda. ka koma ina Inda na fito. to bari ka je in ga ma wallahi tallahi cikin salon alin gara ma ka wuce mu tafi kai ka san ni ka san aiki na saboda ni fa daga yanzu tunda har majalisar nan ita ce farin cikin ka ko to ni ma daga yanzu na yi rajista na zama memba ko in ce shugaba da ni da kai da abokanka da matansu duka mu je mu tare majalisar tunda nan ka zaba nan ke faranta maka rai ni ma wallahi haka nake so saboda farin cikin ka shine ne To ni fa ba zan je wata majalisa. Sai baka je ta. Allah kin tai. ka san Allah kan ma ka fara juya ka wuce kawai mu tafi Wasu ya ce majalisar ne da za mu je. abokanka ne mana da matansu Matan su dai zuwa ke kika kawo su ke insha ma? Allah kuma je ka sha kallo Allah shi kyauta. amin